Aminatu ce ta ce mani inji na je ban mu gana ba. Ban zaci so yana da wuya ba sai da na je garin Silaja. Aminatu ce ta ce mani inji na je ban mu gana ba. Ashe shi so masifa ne in mai bai ci riba ba. Kauna ta kai na har Silaja neman aure nufin raba. Ranar tafiya abun mamaki sai da na fara bi ta zuba. An ce tafiya mabuɗi na ilimi ni na yi shaidawa. Yau ne tafiya abun mamaki ban taɓa yi irin ta bani. An ce wai garin masoyi bai nisa yau ne ta faru da ni. Ne niyyar zuwa Silaja mai mota zo ka ɗauke ni. Na je na gano muradi na san za ta yi godewa. Aminatu so da ƙaunar ta ya zama mini ginshiki babba. Mukan yi waya da safe da rana da daddare al'amar babba. Ta nuna min tana so na yanda ne nazari na yau duba. Domin wata ran da kanta take samun katin wayatawa. Ranar Asabar muka yi da Amina zan je don mu ganawa. Sai na yi shirin ranar Juma'a ta Abuja na fara lekawa. Domin an gayyace ni na je wasa na biki na shiryawa. Da birge amarya tare da ango waƙoƙi na rerawa. Da isa ta garin Abuja na sauka masauki na yi hutawa. Imanin karfe 9 na dare wasa na biki na farawa. Abokan ni na ango sun mini kara ba na mantawa. Wasa an yi an gama lafiya sai masauki na komawa. Ban zaci so yana da wuya ba sai da na je garin Silaja. Aminatu ce ta ce mani inda na je ban mu gana ba. Sai kuma cikin dare da Amina waya muka fara dorawa. Na faɗa mata gobe in Allah ya kai mu zan yi tasowa. Ban kwana muka yo da ita na kwanta da na hutawa. Da safe abokanin ango da bukata suka yi min zowa. Suka ce don Allah kar na tafi na bari bayan walimar su. Ban furta wanda ke raina ba Haruna na ɗau bukatar su. Dan take kira Amina na yi in shaida mata burin su. Sai na ta wayar tana a kashe ne zaton caji ya karewa. Kwana biyu ne na ƙara Abuja na ɗau hanyar garin Silaja. Ban ƙara kiranta ba na tafi da niyyar in mata ba sa ja. Domin kuwa ta faɗan unguwarsu da layin su cikin Silaja. Sata ke wuya na kira ba ta shekara ba na yi dawowa. To ya zane
fasaha